illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau 13 ga watan 6 shekara 1417 a 18 bayan hijira, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 shekara ta 1997 miladiya, za mu ɗora a kan da muka tsaya dangane da kitabun sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam da muka faro makon da ya gabata. Wannan shi ne darasi na biyu. Za mu tashi kan sababu ta'alifin kitab. Sababu ta'alifin kitab, wato sababin da ya sa mawallafin ya wallafa littafinsa. Akwai manufofi da suke sa mutum ya yi wallafa. Daga cikin manufofin wallafa, in ba dai ya kasance mawallafi zai yi rubutu kan wani abin da wani bai taɓa riga shi ba, wannan manufa ta farko kenan. Wani lokaci mawallafi yakan yi wallafa dan saboda sharhin abin da wani ya riga shi rubutawa, sai ya yi shi a takaice, shi kuma sai ya so ya ƙara wa wannan littafi sharhi. Wani lokaci mawallafi yakan yi wallafa dangane da takaice abin da wani ya faɗaɗa, wani ya tashi yin wallafa kan wata matsala ya yi juz'i 5, 6, 7, 10, kai kuma sai ka so ka takaice shi ka mayar da shi juz'i 1 or 2 don sauƙaƙewa ga mai karatu, da dai sauran manufofi da aka sani. To nan malam zai bayyana mana sababin wallafan littafinsa. Yace walamma kuntu lam aqif ala kitabin jami'in fi hadha al-mawdu faqad ra'aytu min al-wajib alay an ada'a li ikhwani al-muslimin mimman hamhum al-iktida'u fi ibadatihim bi hadi nabiyhim sallallahu alayhi wa sallam kitaban mustaw'iban ma amkana lijam'i ma yata'allaqu bi sifati salati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam min at-takbiri ila at-taslim. Malaki walamma kuntu lam aqib ala kitabin jami'in fi hadha al-mawdu, ya inda na kasance ni dai a iyakacin sani na ban samu littafi ba jami'in gamamme fi hadha al-mawdu', a wannan mawdu'i, a wannan topic, a wannan matashiyar magana, ban taba ganin wani littafi ba da ya shafi sallah tun daga farkonta har ƙarshenta, wanda ya game kowane saƙo na sallah. Albani ce iyakacin bincikensa bai ga wannan ba. Yayin da haka ta faru, fa qad ra'aytu min al-wajibi alayya, sai naga ce ya zama wajibi a kaina, an aba'a li ikhwani al-muslimin, in sanya wa ƴan uwana musulmi, mimman hamhum al-iktida'u bi ibadatihim bi hadi nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, musamman daga cikin waɗanda hamhum babban abin da ya dame su al-iktida'u yin koyi fi ibadatihim cikin ibadarsu bi hadi nabiyhim dangane da shari'ar annabin su sallallahu alaihi wasallam, sai naga ya dace in sanya musu kitaban, in sanya musu wani littafi kadaitacce mustaw'iban wanda zai game kowane bangare daga cikin sallah, tun daga lokacin da ka fuskanci al-qibla kace Allahu akbar me zaka yi a cikin sallah har yanzu a lokacin da zaka ce assalamu alaikum. Albani ce shi bai ga littafin da ya game wannan ba. Kowane littafi ko ya magana a wani bangare bai yi magana a wani bangare ba, ya yi magana a wani sashi bai yi magana a wani sashi ba, amma ka samu ɗaya-ɗayan littafi wanda shi kadai zai ɗauko sallah tun daga farkonta ya kai har gaci, babu a iyakacin bincikensa. Sai dai ka samu waɗansu hadisai, wannan malami ya yi babi kan ɓangare kaza, wannan malami ya yi babi kan ɓangare kaza. Idan kana so ka haɗa sallah daga farkonta zuwa ƙarshenta, wannan zai wajabta maka komawa zuwa ga adadin littattafai masu yawa 10, 20, 30, wanda ba kowane zai iya samun wannan damar ba. Amma a tattara ma komai na sallah a littafi ɗaya daga farko har ƙarshe, yace bai ga wannan ba. Dan haka wannan shi ne manufarsa na wallafa littafi. Wannan ɗaya ne daga cikin daman maqsudin mawallafi, ka yi wani abin da ba wanda ya riga ka a kai, ko kuma wani ya riga ka a wani tarihiya daban littafinsa bai zo nan ba, kai kuma nan mutanen ka suna da buƙatar wannan ɓangaren.
ba a san a wallafa idan to gasa ne wani yayi kaza ne ma sai nayi kaza ka duba babin da ba wanda ya fara yi ko kuma wani yayi amma jarin sa na ilimi baya da yawa a maimakon yayi gyara ma sai ya ƙara damul al'amura to sai kai ka zo kai dan saboda gujewa wuccan barna duk wannan ya dace amma maimai irin na gasa ba a san da haka sai na so in sanya musu kitaban mustawiban littafi wanda zai ga mai kowane bangare na sallah ma amkana zan tattara abin da ya samu li jami'i ma yata'allaqu bi sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam dangane da dukkan wani abin da yake da alaka da sifar sallar annabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim tun daga kabbara har zuwa ga sallama بحيث يسهل على من وقف عليه من المحبين للنبي صلى الله عليه وسلم حبا صادقا القيام بتحقيق امره تيرجع زي سوقك ايه ودكا واندي ساميش سيوانا اللتاتي من المحبين اللي قلتك ما سقونا للنبي صلى الله عليه وسلم واندي سقونا قونا النبي حبا صادقا قونا تجسك واندي اللتاتي زي سوقك ايه مسا القيام بتحقيق امره ya tsaya tsayin daka ya ga ya tabbatar da umarnin annabi fil hadithul mutaqaddim a hadithin da ya riga ya gabata a inda yake sallu kamar ra'aytumuni usalli inda annabi ce ku yi sallah kamar yadda ku ga ina yi to ba duka duniya ku ce ko ta samu ganin annabi ba ko da a zamanin nasa to ballantana adadin waɗanda za su zo baya yanzu adadin wanda suka ga annabi cikin wanda suka yi imani da shi da waɗanda ba su gan shi ba su suka fi yawa to amma duk da haka ya ce sallu kama ra'aytumuni to wannan umarnin ya shafi wanda suka gan shi kadai ko har mu da ba mu gan shi ba su da suka samu daman ganin shi sun dace da su gan shi gashi a ruku'i gashi a sujada gashi a komai kamar yadda ya yi mu da ba mu samu daman ganin shi ba sun ruwai so mana cewa ga yadda sai ga yayi ba mu da wani madubi da za mu hararo sallar annabi mu tsinkayo ta sai ta hanyar me riwayar sai ta hanyar wannan kadai yayi isa sahabbai abin alfahari ya zanto duk wani wanda zai koyi da annabi sai dai ya bi ta hanyar su yayi in ko yace ba ruwan shi da su to ya rushe hanya ya rushe alaka ba wata hanya tsakanin shi da annabi gulbi ya zo ba jirgin ruwan kisrewa ke ina fatan kun fahimta da kyau walihaza fa inni shammartu an sa'id al-jiddi wa tatabba'tu al-ahadith al-muta'alliqata bima ilayhi qasadtu min mukhtalif kutub al-hadith malati walihaza don haka fa inni shammartu an sa'id al-jiddi na zage dantse sukan ce an wato shammartu an sa'id al-jiddi suna nufin zage dantse wajen abu وتتبعت الاحاديث نادي في دكان حديثي المتعلقه بما اليه قصدت ودان ده سيكي ده علاقه ده ابين ده ناي نفي شيني تتر صلر النبي ده كبر زوا سلاما من مختلف كتب الحديث ده قال تتفان حديثي دبان دبان بمبنتا جونا بخاري مسلم ني اصحاب الصحاني اصحاب السنن ني المعاجم ني الاجزاء ني مبنبنتا لتتفل تتفينا جينا تترو fakana min zalika hadhal kitab saboda wannan yunkuri sai ga wannan littafi sai wannan littafi ya tabbata allazi baina yadayka wanda yake a hannunka yanzu kake karantawa kyauta wa qad ishtaratu ala nafsi malati na shartanta wa kaina alla urida fihi min al ahadith an nabawiyyah illa ma sabata sanadu ba zan koro wani abu na hadisin annabi sai wanda sanadin sa ya tabbata babu idi حسب ما تكتبيه قواعد الحديث الشريف واصوله غرغدن يدا قائدوجين علمن حديثي suka tabbatar غرغدن يدا قائدوجي نا علمن اصول الحديث suka tabbatar in nati hadisi sahihi ba dan san rai ba zan gina ne kan qaidojin da malamai suka zuba na musalahul hadith kan qaidojin da malamai suka zuba na naqd wato bindigin hadisi dan a tabbatar da inganci ko rashin ingancin sa an gane ku وضربت صفحا عن كل ما تفرد به مجهول او بعيد ناي ورجي ده دكان وني حديثي وندا aka samu majhuli ne ya kade ta wajen ruwaito shi kukan ce mutum majhuli in ya zanto babu wani mutum da akwai majhulul aini akwai kuma majhulul hali
an gane ko majhulul hali a samu mutum biyu sun ruwaito amma ba a ce wato ainihin abin nan bane ba inganta shi ba kawai sun yi ruwaya a wurin shi amma ba su yi magana kan cewa wannan malamin amintacce ne adali ne suka ne kaza ba su yi magana majhulul aini ba wanda ya rawaito kila sai mutum daya ga wajen sa wannan a takaice dai ba zan kawo ba wani hadisi wanda majhuli ya kadaita wajen ruwaito shi dan irin wannan hadisin da'ifi ne an gane ko aw da'if ko kuma rawin da an san shi amma ba wai an san shi bane ba kan cewa suka ne an san shi ne cewa shi da'ifi ne to duk hadisin da wani da'ifi ya kadaita wajen ruwaito shi ko majhuli ya kadaita wajen ruwaito shi ni ba zan kawo wannan hadisin ba a cikin littafi na sharadi na farko da ya dora kan sa kenan sawa'un kana fil hay'at wannan hadisi shin yazo ne yana bayani dangane da al hay'at kamannin yadda sallah take awul azkar ko yana bayanin wadansu zikirai a cikin sallah kaman zikirin ruku'i ko zikirin sujada ko dagowa daga ruku'i ko dagowa daga sujada ko du'a'ul istiftahi duk wani abu dai da hadisin zai tabbatar hay'a ne ko ya shafi zikiri ne awul fada'il ko yana magana dangane da falalan sallah falalan jam'i falalan menene akwai wanda suke ta kawo hadisi na falala kamar hadisan da suke magana akan falalan sallah da rawani wanda ya sallah da rawani yana da lada 70 akan wanda ya ba rawani haka da wannan hadisan ƙarya ne irin wannan babu yanda za a yi albani ya kawo maka su li annani a'taqidu anna fi ma sabata min alhadisi bunyatan an adh-dha'if minhu dan ni ina mai kudurin cewa cikin abin da ya tabbata na hadisi akwai wadatuwa ba sai mun je mun nemo da'ifi ba minhu cikin hadisi duk abin da kake bukata ka sani na ibadar ka sahihan hadisai sun wadatar da kai ba sai ka je ka kalato da'ifan hadisai ba marasa asali wanda ba su da ragama ba su da linzani li annahu la yufidu bila khilaf illa dhanna dan shi hadisi da'ifi bila khilaf ko sabani babu la yufidu baya fa'idantar da komai illa dhanna sai zato wa dhannu al marjuh zaton ma da yake fa'idantarwa irin zato ne mararin jaye wa huwa kama qala ta'ala fi ku zato mararin jaye kamar yadda Allah ya ce ne la yughni min al-haqqi shay'a inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a zato baya wadatar da komai zato iri biyu ne akwai adh-dhannu ar-rajih akwai adh-dhannu al-marjuh adh-dhannu ar-rajih zato mai rinjaye irin wannan zaton ana aiki da shi a shari'a akwai adh-dhannul marjuh zato wanda ba shi da rinjaye zato wanda shi aka rinjaya irin wannan zaton ba a aiki da shi a shari'a yanzu ya kuke fassara ta'ala ya fadin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu jitanibu katiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm menene fassaran ta yanzu kun ji fada bayan kowa ya san fassara yadda yake amma kuna jin tsoron kar ku fadi inna ba'dhu dhanni ism wallahi da yanzu kun ji fada yadda kuke yadda ake fassarawa a kasar Hausa inna ba'dhu dhanni ism sakin zato ma zulubi ma'ana kowane saki naji abin nan wanda ba haka ayar take nufi ba abinda ayar take nufi wani bangare na zato zulubi ne kenan ya nuna wani bangaren fa ba zulubi bane ba cikin ayar kenan wani bangaro na zato zulubi ne kenan wani bangaren fa ba zulubi ba wanda yake na zulubi shine azzannul marju wanda yake ba zulubi ba shine ne azzannur raji ga misali da mu gani Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم أنا مغانا أكام ماتا ذا سبودو ستير سنجي هجرا سبودو دقا مكا فو دقا قويا سبزو مدينة سسامي النبي صحابي ستير مؤمنين مؤمنين هجرا تو إدن سنزو دسونين هجرا تنن famtahinuhunna ku yi musu jarabawa don ku gane hijiran nan ta gaske ce ko ta ƙarya ce ku umarce su da kalmar shahada ku ji ku umarce su da sallah ku umarce su da ayyuka na ibada da shari'a ta ce in sun yi
ya zama lallai mummune ne, don haka hijiransu ta zama abin karɓa kenan. In bu su yi ba, ya zan to ƙarya suke ba masu hijira ba ne, hijira ba imani ne, na yi amfani hijira. Famtahinuhun, yake ku jarraba su, sai ce Allahu a'lamu bi imanihin. Amma ko kun yi musu jarraba dai Allah ne mafi sanin imanin nasu, in na gaske ne ko in ba na gaske ba ne ba. Saboda ku idan kuka yi jarrabawa, me za ku kafa hujja da shi? Aikin zahiri, kun san abin da ke cikin zuciya? Wannan na Allah ne shi gadi, ashe Allah ya ce ku sani. Amma duk da haka ku za ku yi amfani da mai aikin zahiri. Ash-shahid cikin ayar yace fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Idan har kun same su, idan kun samu masaniya game da su cewa mummune ne, to kar ku mai sheko wajen kafirai. Ta yaya za ku yi ku samu masaniya cewa su mummune ne? Ta wata hanya? Ta hanyar ayyukan zahiri, ta hanyar kalmar shahada, ta hanyar ayyukan zahiri. Amma wannan gina wannan bisa ga cewa imani ne, su masu mummune ne, in kun ga sun yi aikin zahiri, shin kun gina ne bisa ga yaqini ko bisa ga zato mai rinjaye? Ba yaqini bane, tunda ba ku san abin da ke cikin zuciya ba. Me kuka gina akai? Zato mai rinjaye. Wannan zato mai rinjaye sai Allah ya sa masa suna ilimi. Yace fa in alimtumuhunna mu'minatin, a ce zato mai rinjaye menene? Hujja ne. Ina fatan kun mun zauna da kyau. Wannan ɗaya ne daga cikin musulce-musulce masu yawa cikin Qur'ani, cikin hadisi. Ku ta bincikawa za ku gani. Ala kulli halin, malam yana so ya ce da mu hadisi da'ifi baya fa'idantar da komai sai dai zato mara rinjaye. Zato mara rinjaye kuwa ba gaskiya bane ba, ba ilimi bane ba. Ita ko shari'a ana aiki ne da ilimi. Menene yake zama ilimi? Yaqini da kuma me? Zato mai rinjaye. To shi hadisi da'ifi baya fa'idantar da yaqini, baya fa'idantar da zato mai rinjaye, dan haka baya zama hujja ga shari'a. Ina fatan kun fahimci saƙon. Yace wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, ya ce iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akzabul hadith. Iyyakum wadh-dhanna, lalle ku nisanci zato. Fa inna adh-dhanna, domin shi zato akzabul hadith, shi ne labarin da ya fi kowanne zama ƙarya. Kun gane ku? Lalle ku nisanci zato. Gwargwadon bayanin da muka yi a baya, wani irin zato ake nufi? Abunnul marjo, zato wanda yake mara rinjaye. Fa inna zanna, domin shi zaton da ba shi da rinjaye aka zabal hadis, sunansa ƙarya. To kaga bisali hadisi da isi kenan qarinul kadhib. Baka da dama ka ce gaskiya ne. Yace falam yata'abbadna Allah ta'ala bil amal bihi, don haka Allah bai bautar da mu cewa mu yi aiki da hadisi da'ifi ba, ko mu yi aiki da zato mara rinjaye ba. Bal nahana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anhu, bari ma annabi da namiji tabbata gare shi ya hane mu wajen yin aiki da zato mara rinjaye, wajen yin aiki da hadisi da'ifi, shi da kanki ya hana mu. Wancan hadisi dai gabata iyyakum wadh-dhanna, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, da haka wani ba wani bayani akai. Yace annabi ya hane mu da yin aiki da hadisi da'ifi. A ina? Fa qala a inda yace ittaqul haditha anni illa ma alimtum, ku kiyaye ruwaito magana daga gare ni, illa ma alimtum, sai abinda ilimi ya tabbatar muku cewa ni na faɗa. To ba abinda zai zama ilimi ko sai me? Yaqini da me? Zato mai rinjaye. Wallahi wannan ka'ida ce mai muhimmanci, fa ku kiyaye da kyau. Nikan yi mai ta saboda rikewa. Ba abin da zai zanto ilimi sai yaqini da zato mai rinjaye. To annabi ce ittaqul haditha anni illa ma alimtum, duk abin da ba yaqini ba, ba zato mai rinjaye ba, zai amfi zaman ilimi? Bai zama ilimi ba, ya zama jahilci. To shi ko ba aikin jahilci. To wannan hadisi an gane ko? A ƙasa Albani yace sahihun akhrajahu Tirmidhi wa Ahmad wa Ibn Abi Shayba, yace hadisi ne sahihi,
wato Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Ahmad da Abu Bakar ibn Abi Shayba wa azahu Sheikh Muhammad Sa'id al-Halabi amma malam Muhammad Sa'id al-Halabi ya jingina wannan hadisi fi musalsalatihi a cikin littafin sa ni jingina shi al-Bukhari yace Bukhari ya rawaito shi yace fa wahima to wannan abin da yayi wahimi ne Bukhari bai rawaito wannan hadisi ba kun gane ko to wannan shine bayanin Albani ya yadda wannan hadisi sahihi ne dan Tirmidhi da waɗanda ya ambata sun rawaito wannan shine hukuncin da ya a farkon wallafar littafin sama da shekara 30 da suka wuce amma a wannan sabon bugun sai yace summa tabayyana li kuna da jiya rubuce summa tabayyana li anna alhadith da'if amma daga baya bincike ya nuna mun wannan hadisin da'ifi wa kuntu tabatul munawi fi tasnihi da can na ce sahihi ne na yi ta kalidanci na bi imamul munawi fi tasnihi wajen inganta hadisin li isnadid ibn abi shaybata fihi saboda hadisin ibnu abi shaybah saboda sanadin da abubakar ibnu abi shaybah ya rawaito shi da shi imamul munawi shine babban malamin nan da yayi sharhin aljami'us saghir na imamu Suyuti yake to da shi na biyo wajen inganta hadisin summa tayassara li alwuqufu alayhi sannan daga baya sai abu ya sauka gare ni ga hanyar bincike na tsaya na bididdigin hadisin fa iza huwa bayyinu dha'fi sai ga shi hadisi ne dha'ifancin sa ma a sarari yake wa huwa nafsu isnad at-Tirmidhi wannan sanadin da shi Abu Shayba da Abu Shayba na Ibn Abi Shayba da Munawi ya inganta shi da shi shine dai sanadin da Tirmidhi ya rawaito wa gairihi da wannan sa raji'i kitabi in kana so ka bididdigin hadisin ka gane hanyar da aka bi aka dha'ifantar da shi to ka bibiyi littafi na salsalatul ahadith ad-da'ifa shine jerin hadisi na 1783 wa kad yakumu maqamahu tunda mun rushe shi ya zama da wannan hadisin da zai iya bayar da sakon da wannan hadisin zai bayar shi menene sakon da wannan hadisin ya bayar kar ai aiki sai da me sai da abin da yake ilimi ilimi ko shine yakini ko zato mai rinjaye dan yace ittaqul haditha anni illa ma alimtum to yace wa kad yaqumu maqamahu sai dai akwai hadisin da zai tsaya a madadin wannan da muka dhaifanta menene shi qauluhu sallallahu alaihi wa sallam fadin annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi da yace man haddatha anni bi hadithin yara annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibina duk wanda ya man haddatha anni bi hadithin duk wanda ya ruwaita hadisi daga gare ni duk wanda ya faɗi magana ya jingina mun yace annabi yace yace qala rasulullahi yara annahu kadhibun kuma ya san wannan hadisin na ƙarya ne ba ni na faɗa ba fa huwa ahadul kadhibina to shi kansa yanzu ya zama ɗaya daga cikin makaretan ruwaitan hadisin ya sa ya zama ɗaya daga cikin makaretan saboda haka sai ta zama ka'ida sananniya a wurin malaman hadisi idan ka ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wannan kadai ba zai wadatar ba sai ka ce wa huwa hadithun sahihun hadisi ne ingantacce in ko hadisin ba ingantacce bane ba ka ce to da'ifi ne in ma ya kai mawdu'i sai ka ce mawdu'i ana jinginawa annabi annabi ya ce ya zo cikin wani hadisi da'ifi an ce annabi ya ce dan mai saurare ka yi masa nasiha ba kai masa wani nauke-nauke ba amma matukar za ka ce annabi ya ce ka yi shiru to ka tabbatar sahihi ne domin faɗin ka cewa annabi ya ce kai shiru zai sa wanda bai san ilimin hadisi ba ya kawo maganar ka yi aiki da ita sai fa in ka ɗauko hadisi cikin Bukhari ne ko Muslim ka ce annabi ya ce to wannan malamai sukan yi ta samu ne saboda Bukhari da Muslim talaqqat al-ummatu lahum bil qabul lahum bil qabul al-umma ta karɓi littafin su guda biyu da haka idan ka ce Bukhari ya ce ba kuma sai ka ce sahihi bane ba Muslim ya rawaito annabi ya ce Bukhari ya rawaito annabi ya ce to baya bukatan ka ce kuma hadisi ne sahihi amma in ka rawaito na Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Muwatta ko Musnad ko Mu'jam ko ma nawaye banda Bukhari da Muslim dole sai ka mana bayanin sahihi ne ko ba sahihi bane saboda sauran ba wanda ya sharɗanta cewa ni ba zan kawo ba komai sai sahihi da haka cikin Bukhari da Muslim
sune suka wuce gaci jumlatan bidin tafsir sun wuce gaci. Amma idan ka dauki Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah suna kawo hadisi sahihi, suna kawo hasan, suna kawo da'if, ba su ce sai abin nan ba, kuma za su kawo wani lokacin su yi shiru ba tare da sun yi bayanin wannan shine sahihin, wannan shine da'ifin, wancan kuma shine hasan din ba. A'a, tunda dai sun ce haddathana fulan qala haddathana fulan qala haddathana fulan, ya rige naka in kaga hadisin su kar kai aiki da shi sai ka bi jerin gwanan mazajen da suka ambata cewa su ne marwayata hadisin, ka bi tarihin kowa dan ka san hukuncin da zaka bai wa hadisin. In sanadin ya tsira, hadisi ya tsira. In sanadin ya zama bai tsira ba, hadisi bai mai ba, bai tsira ba. Sai fa in yana da wani sanadin daban da zai tabbatar da shi. Akwai lokacin da sanadi zai tsira, hadisin kuma dai da haka bai tsira ba, saboda ya riga ya zama shaz. Ka'idoji ne wanda suke da wahala. Eh? Za a ce yura, akwai ruwayin yura, akwai kuma yara. Yura yana tsammani, yana zaton, yana zato, kaga ba ya da yake yura annahu kadhib. A cikin rinjayensa yana shakkar ingancin hadisin ko rashin ingancinsa, amma ya danganta ya ce annabi ya ce kai tsaye, to ya zama makareci ke. Ban gane ba. In dai ka ce ya ce kawai ka kai shiru ba tare da kai bayanin shakkar ba. In kana shakkar hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, lokacin da za ka faɗa sai ka ce mutane akwai hadisi annabi ya ce kaza, sai dai ina shakkar ingancinsa. Yanzu ba ni da tabbas, na daɗe da karanta shi amma ba ni da tabbas ko ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Ka soke nauyi. Kuma zunubin makaranta ba zai hau kanka ba. Amma kana zaton ko ingantacce ne ko ba ingantacce ba, kawai ka ce mutane annabi ya ce kaza, suka kama suka aiki da shi, ka zama makaranta. Balantana kuma ka kara annabi ya ce kaza kuma hadisi ingantacce ne, yanzu kawai shikenan. Saljanta nan suka fi ka'imatul kazzabina, ka rubuta sunanka a rajistar makareta kawai. Saboda haka hadisin annabi ba da wasa ake ba jama'a, dole sai mutum ya bi diddigi kafin ya tabbatar. Ba wai san zuciya ne zai sa ka ce hadisi da'ifi, hadisi sahihi, hadisi hasan ba, a'a, ilimi ne. Ilimi ko ga ka'idoji malamai sun zuba. Wannan ka'idoji in ka karance su a littafi ɗaya biyu baya wadatarwa. Karanta su kadai baya wadatarwa, sai tare da mu'amala da su tare da tsawon lokaci. Tsawon lokaci, shekara 10, 15, 30, kullum kana kara mu'amala da su, hasken ilimi na kara bayyana tattare da kai. Kana kara fahimtar abinda da baka fahimce shi ba jiya da shekaran jiya. Don haka ba a gaggawa a harkan ilimi. Larura ce ta sa kawai yanzu muke tsayawa, don dai ba kowa ba yadda za a yi. Ko a ƙin karatun ko kuma a zo a yi koda abin nan. Da baki kirin ai gara baki-baki. Idan ba mu yi baki kenan zai zanto kila babu kowa. Amma wallahi idan akwai malaman da za su karantar, wallahi mun isa mu karantar ba. Wallahi ba wai tawazu nake ba, ina faɗa muku gaskiya ne. Ba wani tawazu, gaskiyar magana ce. Kawai a rashin uwa ne ake yin uwa ɗaki. To amma sai mu dogara da abin da manyan malamai suka rubuta, mu bi larabcin, mu bi diddigi, mu fahimci abin da suka rubuta. Amma mu da karan kanmu mu yi hukunci akan hadisi, ba za mu iya ba. Don haka duk ganganci kuke kawai ku ɗauko wani hadisi a cikin wani ko bugu yake kulli muslim ko waye, ka rubuto hadisin ba sanadi ba komai, ka ce ya malam wannan ingantacce ne ko ba ingantacce ne ba, ko takardarka ba zan karanta ba. Ina ganin wannan tabbayar zan ke karanta. Mun kame da ni wani malamin hadisin da komai zan bude cikin sa. Aikace baka sani ba shine zai sa ranar tashi kiyama ka tashi lami lafiya. Laqad ahsana man intaha ila ma sami'a. Ai shikenan. Amma haka kawai baka sani ba ka zo ka ce ka sani, ka bada fatawa kan ƙarya. Yanzu shi mai bada fatawa a madadin Allah sai. Allah ne yake son ku yi kaza, yake son ku bar kaza, yake son ku yi kaza, yake son ku bar kaza. Ya faɗa haka Qur'ani, ya tabbatar, ya turo annabi ya yi bayani. Wanda zai fahimci abin sosai, wanda ya tsaya ya yi zamani da annabi, ya ji saƙon daga wajen annabi, ko wanda ya ji daga wajen wanda ya ga annabi, ko wanda ya ji daga wajen wanda ya ga annabi, a yi ta bi tsoriyar har a zo kan zamaninka. Sai ka yi karatu, ka san wannan abin. Ka dogara ga fahimtar da ba ta saba musulman farko ba sai ka faɗa. Amma har kawai fatawa ta zo maka, ka ba da katsam ka faɗa,
ba tare da ta tabbatar da lalle haka aya take ko hadisi yake ba. Yanzu kana nufin wato kai a matsayin Allah kake cewa ayi kaza ya halatta kaza bai halatta ba, dan halattawa da haramtawa a hannun Allah take kike dai. Daga lokacin da ka halatta to wakilcin ka take shine yake ka gani sai ka faɗa. Isarwa kake lokacin da kace ya halatta shi kake wakilta, shi ya bada bayanin halattin kai ko mutane ba su san inda abin yake ba sai ka faɗa musu. To yanzu in baka da tabbas din ya halatta, baka da tabbas din ya haramta, sai ka wakilci shi akan abin da bai sa ka, me ya matsayin musu ranar tashin kiyama? Ai ta gaya makarici ya huta. Alƙawlu ala Allahi bila ilmin, ilmin sai ya zama makarici. Kisa ko shirka Ibn al-Qayyim yace ko shirka bata kai wannan ba, yace ka duba mana Allah ya ce qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Dangin ababai haram na aka haramta, harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana, dukkan abin da yake mai suna al-fasha a bayyana ko a sirrance Allah ya haramta. Sai yace wal ithma, haka Allah ya haramta al-ism, wal baghy, haka Allah ya haramta zalimi bi ghairi al-haqqi, wa an tushriku billahi, haka Allah ya haramta shirka ma lam yunzil bihi sultana. Sai ce wa an taqulu Allahi ma la ta'lamun, haka Allah ya haramta ka jingina masa abin da baka da ilimi akai. Ka ce haramun wato ka wakilce shi kenan, ka ce halal ka wakilce shi kuma baka da ilimi akai. Aba bayna ayati haramta. To Ibn al-Qayyim yace ayar ta haramta abin ne ta fara da dan karami, sannan mai bi masa wajen girma, sannan mai bi masa wajen girma, na ƙarshen shi yafi kowanne girma. Harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha ma batan, wannan mai damar kenan fa. Wal ithma ya fi al-fawahisha, wal baghy bi ghayri al-haqqi ya fi al-ithma, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan ya fi al-baghy shi kuma, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun ya fi al-shirk. Ba abu ne mai sauki ba kawai ka ce kaza ya halatta ko kaza bai halatta ba, sai in kana tabbas ka bi dukkan abin da malamai suka faɗa. Da an matsa ka ce an ce wani ya ce kaza, ka jingina malam wani ya ce kaza bai halatta ba, shi kenan ka rufa kanka a ciki. Saboda haka samari banda gaggawa da yawa haka a fagen sai an biya hankali. Bal yughni anhu qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, abinda ma zai wadatar da wannan ma shine fadin annabi da yake iyyakum wa kasratal hadith anni, ina tsoratar da ku dangane da yawaita ruwaito hadisi daga gare ni, da wanda kuka sani da wanda baku sani ba. Man qala alayya fala yaqulanna illa haqqan, wanda zai dingina mun magana kar ya dingina kowace magana sai ta gaskiya. Aw sidikan, ko kuma sidikan, ko ya ce haƙan ko ya ce sidikan, duk ma'anar su ɗaya ne. Fa man qala alayya ma lam aqul, duk wanda ya jingina mun abinda ban faɗa ba yace na faɗa, falyatabawwa maq'adahu minan nari, to ya zama makomarsa a cikin wuta. Wannan tasawa aka samu waɗansu wanda suke kiran kansu suna malamai, wai yanzu suke faɗa idan an ce hadisi da yake ne sai su rinka faɗa. Yanzu a cikin hadisin annabi hadisi da'ifi, yanzu ba su fahimci ma wannan hadisin ba kenan. Ba su fahimci cewa ana iya wa annabi ƙarya ba, yau ƙarshe ma sai wa Allah ƙarya. Misali mutum kazzabu wa yi wa ƙarya, Allah yi wa ƙarya ce an masa wahayi. Buhari kuma Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu mithla ma yu'anyu Allah ƙarya kuma balazana annabi. Musulmi da kaza dai shi ma yana da mala'ika sunan sa Rahman, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba bakire yayi masa, in ba haka ba duniyar an ce su raba rabi ne, shi dauki rabi ya ba annabi, ya dauki rabi ya ba shi rabi, sai zo ya ce wa an tuzo shi ne kafatan linnas, haka yake rayu mutane kuma aka samu rinduna sama da 50,000 suka bi shi akan haka, suka zare takobi suna kare shi a matsayin annabi. Tataccen makareci a bangaren wato ku ne kuna son ku injiza mutum ya faɗo na uku, to wannan faɗa ba. Yace iyyakum wa kasratul hadith anni,
من قال علي فلا يقولن الا حقا او شركا فمن قال علي ما لم اقل فليتبوأ مقعده من النار سبحانك يا الامه duk wanda zai ce annabi ya ce to ya tabbatar yana da tabbas din hadisin nan ingantacce ne in ba ka da tabbas din sa ka ce an faɗa cikin wani hadisi annabi ya ce sai dai ban san ingancin sa ba to ka sauke nauyi daga kan al'umma amma da zaran ka faɗa ka yi shiru mutane suka ɗauka suka ce za su yi ibada da shi a matsayin annabi ya ce yanzu duk kuskuren da ya gina akai kai ka ɗora su akai to da kyau yace fa izanaha an riwayatu da'ifi idan har annabi ya hana a ruwaito hadisi da'ifi a jingina masa fabil ahra an yanha anil amali bihi to kaga ake aiki da shi sai ya fi cancanta ma ya hana tunda ya hana ta ruwaito hadisi da'ifi ka jingina masa to zai yadda kuma ai aiki da hadisi da'ifi kenan riwayar ma ba a yadda ba ballan sana aiki da shi haza malan yace to bayan wannan kuma waqad kuntu wada'tu alkitaba ala shafaraini shi wannan littafi nawa na kasa shi gida biyu a'la wa adna akwai kashin sama akwai kuma wanda yake daga kasa za a bambance tsakanin kaso na sama da kaso na kasa da layi a tsakanin su kun fahimta ai ko ammal awwal kashin farko wanda yake saman littafin su durudin sama wanda suke da manyan rubutu fa huwa kalmatni wannan na mayar da shi kamar shi ne matani wato gundarin littafin auratu fihi mutun al ahadis abinda zan kawo a cikin sa gundarin hadisan annabi aw al jumal al lazimati minha ko ban kawo hadisi gaba ɗaya ba zan kawo jumlar da ta dace da abinda muke magana akai anan ne zaka ga gwanintar ilimin hadisi sai mun shiga ciki zai matashiyar magana kai tsaye sai ce kana rasulullahi wannan kana rasulullahi din tashi sai ce ya fa'alu kaza to wannan riwaya ce ta hadisi annabi ya kasance yana yayi ta jera ababan gurgudan yadda jeran tuwar su yake a cikin sallah kaza kafin kaza kafin kaza hadisi daban-daban wani na bukhari wani na muslim wani na wata duniyar daban amma ya hada ma su kamar dama hadisi dai ne daga farkon littafin zuwa karshen sa bayan jumloli ne daban-daban sai da aka tara littafai kusan 100 aka ciro wani hadisin jumla ɗaya kawai za a ɗauka wani jumla biyu wani uku amma a jeran taso wannan nabin wannan nabin wannan kamar yadda ayyukan sallah su yace abinda ke kashin farko kenan matanin hadisi kawai zan kawo ko kuma in kawo jumlolin da suka dace da abinda muke magana akai ko da ban kawo gundarin hadisin ba gabaɗayansa wa wada'tuha fi amakinha al-la'iqa biha kuma na sanya kowace jumla a wuraren da suka dace da ita mu'allifan baina ba'dihha na daidaita tsakanin su da juna wannan jumlar a cikin wancan hadisi jumlar da ke bi mata kuma a wani hadisin daban ta uku kuma kila tana cikin hadisin farko da na fara kawowa sai na kawo ta a bayan wannan shine najeranta su mu'allifan najeranta su baina ba'dihha tsakanin sashin su da sashi bi haythu yabdul kitabu munsajiman ta yadda hadis littafin zai bayyana a jere a haɗe da juna shine munsajim min awwalihi ila akhirihi daga farkonsa har zuwa ƙarshensa wa haristu ala al-muhafazati ala nafs al-hadis kuma na kwadaita na yi iyakacin kokari na dangane da kiyayewa wajen kawo nassin hadisi wa lafzihi da lafazinsa alladhi warada fi kutub as-sunnah wanda yazo a cikin littafan sunna ba ma zan yi riwaya bil ma'ana ba lafazin da aka ruwaito annabin ya faɗa shi zan faɗa ba zan kawo jumla ba a gare ni wanda kawai zan zanto hikaya nake ta fuskar ma'ana wa kad yakunu lahu alfazu liyuwa hadisi ɗaya kaga yana da lafazza daban-daban biyu uku hudu biyar amma dukansu suna tarayya wajen ma'ana ɗaya fa usiru minha lafazan sai in fifita wani lafazi in kyale sauran lafazan ba sai na kawo su duka ba li fa'idatu ta'lif saboda fa'idar hadisin ya zanto ya jerantu da sauran hadisan da suka zo bayansa ko kafinsa aw gairihi ko waninsa wa kad adummu ilayhi ghayrahu min al-alfaz liyuwa inna kawo wani lafazin sai in sake kawo wani lafazin na biyu inna san akwai dan karin ma'ana cikin lafazin na biyu fa unabbihu ala zalika bi qawli a irin wannan lokaci zan fadakar da mutane da cewa ta sai in ce wa fi lafzin kaza wa kaza kamar idan na ce qala rasulullahi kaza sai in ce wa fi lafzin kuma kaza wa kaza
a lafazi kaza, a wannan lafazin da aka rawaito daban kuma ya ce kaza. Kamar yadda muka karanta kitabu tauhid nan, cewa annabi da ya aika Mu'adh bin Jabal ya ce masa me, falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah, a wata riwayan fa ila an yuwahhidu Allah. Kaga duk ai daban nan da lafazin daban-daban, amma ma'anar tana komawa ta zama me daya, ko kuma ɗaya tana fassara ɗaya, ko ɗaya tana ƙarawa ɗaya ce. Aw fi riwayatin kaza wa kaza, a wani lokacin a maimakon in ce wa fi lafazin kaza wa kaza sai in ce fi riwayatin kaza wa kaza. Wa lam a'zuha ila ruwatiha min as-sahabati illa nadiran, hadisan da zan kawo ba wani hadisin da zan jingina wa sahabi, kowanne zan takaita akan nassin abinda annabi ya ce, ba sai na faɗi sahabin da ya jiyo hadisin daga wajen annabi ba, ko da ya ruwaito shi daga wajen annabi ba, illa nadiran, sai ɗan kaɗan daga cikinsu ila na iya kawo sahabin da ya tafi hadisi. Amma in ba haka ba, mutanen kawai zan baka. Wala bayyantu man rawaha min a'immatil hadisi tashilan lil mutala'ati wal muraja'a, sannan kuma a wannan wurin ba zan bayyana maka wanda ya ruwaito hadisin ba, min a'immatil hadisi, cikin malaman hadisi, tashilan lil mutala'a, dan in sauƙaƙe maka samun daman leƙa littafin, wal muraja'a, da samun daman bitan littafin kai tsaye, ba tare da in kawo hadisin farko in ce rawahul Bukhari, kuma in ƙara lafazin gaba in ce rawahu, a'a, sai in jeranta su kaman hadisi ɗaya ne, sai dai zai rinka rarrabe tsakaninsu da kamar kausain, wato baka guda biyu, ma'akufatain ko kuma al-kausain, wato kowane lafazin zai shike in bracket. An gane ko? Dan ya nuna maka lafazin gaba bai shafe shi ba, amma kuma ya dace da a kawo shi bayansa. Wa amma shatr al-akhir, wannan dangane da kashin farko kenan na sama ko dama ya kasa littafin kashi nawa, kashi biyu, kashin farko na sama ga abin da zan yi. Wa amma shatr al-akhir, amma kashi na biyu na littafin fa, fa huwa ka sharhi lima qablahu, shi zai zanto kaman sharhi ne. Kharrajtu fihi al-ahadith al-waridha fi shatr al-a'la, duk hadisin da na kawo a kashin farko, to a kashin kasa sai in fada ma wanda suka rawaito hadisin, zan yi ta kharijin sa. A can sama ina faɗi hadisi, ba na faɗin wanda ya ruwaito, amma sai in yi lamba, lamba 1 sai in sa lamba 1 a ƙasa, sai in faɗi rawahu fulan wa fulan wa fulan wa fulan. In na zo hadisi na biyu, shi ma sai in yi lamba ta biyu a ƙasa, sai in sa lamba 2, shi kuma in ce wannan wanda ya ruwaito shi ne wane da wane da wane da wane. Nan gurin kashi na ƙasa babban abin da zai shi ne takhariji. Idan an ce takharijul hadis, shi ne ka kawo hadisi ka faɗi wanda ya ruwaito shi cikin malaman hadisi maruwaita. Kamar in kawo hadisi innamal a'malu binniyat, sai in ce rawahu al-bukhari, to wannan abin da ne takhariji ne, jingina hadisi zuwa ga wanda ya ruwaito shi, ba wai Buhari ba, zuwa ga wanda ya ruwaito shi, ko Buhari ne, ko Muslim ne, ko Abu Dawud ne, ko Tirmidhi, ko ma waye. To wannan takhariji din yana da ma'ana gajeruwa, yana da ma'ana mai fadi. Gajeruwan ma'anar sa in ce kawai Buhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito, Imam Malik ya ruwaito a Muwatta, wannan gajeruwa ce. Amma ma'anarsa mai faɗi in ce wane ya ruwaito shi kuma hadisi ne sahihi, ko wane ya ruwaito shi amma hadisi ne da'ifi, saboda a sanadinsa akwai wane da wane, to wannan shi ne takhariji mafi inganci, mafi hanya, mafi kyau a takhariji kenan. Amma kawai da kaga hadisi ka ce Bukhari ya ruwaito, da an jima ka ce qala rasulullahi, duba cikin Bukhari, قال رسول الله دوبا ابو داود قال رسول الله دوبا دبراني يا رويتو ديلمي يا رويتو ا cikin musnad al-firdaus ai baka ce komai ba wallahi ba abin da kake yanzu cikin abin da ka kawo za iya samun al-mawqudatu wal-mutaraddiyatu wan-nasihatu wama akala sabu duk za iya samun hadisi wanda ya inganta da wanda bai inganta ba duk ka ce mana annabi ya ce kuma kai shiru ba bayani wanda ka rawaita wanda ka jingina bukhari ne kawai zamu yi ta sallama amma sauran duk ba za iya sallama ba wanda ka jingina Bukhari da Muslim a iya sallamawa jumlatan bi gairi tafsir amma da ka jinginawa sauran yana bukatan bayani kawai cewa Abu Dawud ya ruwaito baka biya mu ba sai kai bayanin cewa ingantacce ne ko ba ingantacce ba dan musulmi yin ingantacce ne aikin in ba ingantacce ne fa mu dakata to kun ga wannan yaso da dama har malamai waɗanda za a ce manyan malamai ba su fahimci wannan matsalan da kyau ba wanda yafi kowa abin dariya a fagen ilimi ba amma wajen mutane mai ilimi ne shine wanda zai ce
ga hadisi dan sai wa yarwatin sai ce Imam An-Nawawi ya rubuta shi cikin Riyadus Salihin a ga wannan bai sa abin da yake ba ya zaka ce mun duba Riyadus Salihin ya zaka ce mun duba Bulughul Maram an rawaito shi a Bulughul Maram wa ya ce ma marwayi ne shi Ibn Hajar bai riski zamanin riwaya ba wa ya ce ma Nawawi marwayi ne bai riski zamanin riwaya ba da Nawawi da Ibn Hajar al-Asqalani da sauran sa'annin su ko wanda suka zo bayan su kuma in sun kawo dole su ce Bukhari ne ya rawaito ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah amma su ba su ne asalin marwayta ba su ma tattarowa suke daga cikin waɗancan littattafan asalin marwayta su ne waɗancan da muka ambata Bukhari Muslim Abu Dawud da sauran malaman ruwaya da aka sani amma Ibn Hajar da yazo Nawawi da yazo Ibn Taymiyyah da yazo Ibn al-Qayyim da yazo duk cikin su ba marwayci sai dai ya turo daga wajen marwaita ya bi ka'idojin hadisi ya nuna mana ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne ba ingantacce mai aiki da shi wanda ba ingantacce mu kyale wani lokacin ya kyale mu dan ya san cewa za mu iya bin hadisin mu binciko wani lokacin ya kyale mu da gangan ba wai dan bai san da'ifi ba ne ba amma zai turo ya kyale saboda dama bai shaddanta ma cewa sai hadisi zai kawo ba kawai zai tara maka hadisi wani lokacin malami sun kubuce masa kaga kazo kace waye Imam An-Nawawi ya rawaito a Riyadus Salihin ka rinka ba mu shafi shafi na biyar shafi na goma ko nan dubu ka ba mu dindin ba abin da kace har yanzu ya rike kace mana Bukhari ne ya rawaito ko Muslim ya inganta Abu Dawud Tirmidhi Nasa'i to kuma sai kai bayani sahihi ko hasan sahihul lazatihi ko sahihul lazairihi hasan lazatihi ko hasan lazairihi da'ifi ne lakinnahu yataqawwa bi maji'ihi min turqin akhar da'ifun munjabir da'if ghayr munjabir mawdu ko wani abu ka faɗa mana dan mu san ya muke ciki Allah fahimtar da mu yace dan haka takaridi zan yi a shafi na ƙasa wannan a kashi na biyu na littafin kharrajtu fihi al-ahadith al-waridah fi shatr al-a'la zan yi takaridin hadisan da suka zo a kashin sama na sama din nan sai in yi bayanin su a nan kashin ƙasa mustaqsiyan alfazahu zan bi diddigin lafazan hadisin in yazo da lafaza daban-daban a can sama zan fifita lafazi daya wani lokacin kala da na biyu amma a ƙasa in hadisin yazo da lafazi da yawa duk suna yi bayanin su a ƙasa lokacin da na baka nan ba dan ka duba mun san gurin sharhi ne can kashin sama in kana gaggawa kawai a dafa ne tun yake baka bukatan bayanin cewa da me da me aka hada bayan ka ci kaji dadi kuma kake son ka san me sunadarin da aka yi da me aka yi ce fadaita so ka su ƙasa kene kawai amfanin kasar sama kasa sama ga masu gaggawa yan karanta ya aiki da shi ba a bukatan komai mu dai abai na mana to yayi wannan kasa kuma ga wanda suke son komai su gina kan hujja ga wanda suke sai in an ce kaza to kuma su je su leka su gani shin abinda aka ce kaza din nan ƙarya aka yi ko akwai to amfanin su kenan wannan hanyar ilmantarwa manajarciya kenan mustaqsiyan alfazahu sai na bididdigin dukkan lafazan su wa turqahu da sanadjinsa fi hadisin ma al-kalami ala asanidiha tare da yin bayani akan sanadin hadisin wa shawahidiha sannan kuma da yin bayani akan shawahid abinda ake nufi da shawahid jam'i na shahid shahid shine hadisi yazo an gane ko da hanyar da wani sanadi har zuwa ga Abu Huraira wannan sanadin wannan lafazin hadisin yana cewa ai kaza ai kaza ai kaza to sai dai sanadin da'ifi ne amma da'ifantin mai sauki sai muka sake samun wani sanadi sabo daban ba wancan ba shi kuma har zuwa ga Abdullahi dan Umar annabi ya ce kaza to shi ma sanadin da'ifi ne sai dai kuma da'ifantin ba mai karfi ba ba mai yawa ba kadan ne da'ifantin to sai mu ce wannan hadisin na farko ya zama shahid ga hadisi na biyu ma'ana shi da shi za su haɗu su haɗa ƙarfi su zama hujja tunda an samu bambancin sanadi an samu bambancin sahabi to wannan hadisin ya zama shahidi ne ga wancan kun gane ko ma'ana ko da hadisi da'ifi ne sukan kasace gida biyu hadisi da'ifi da'ifanci mai tsanani hadisi da'ifi da'ifanci na dama dama mai sauki to da hadisin da yake da'ifi ne da'ifanci mai tsanani wannan baya zama hujja ta kowace hanya a musulunci ba yanda za a yi watan wata rana ya zama mai karfi amma hadisin da yake da launi dan kadan to in aka samu wani hadisin irin sa mai rauni dan kadan wani mai rauni dan kadan wani mai rauni dan kadan suka ce shikenan sai su haɗu su haɗa karfi sai su zama hujja
أرجيتوا لا تخاصم بواحد أهل بيت فالضعيفان يغلبان قويا كيف أيدك كرفنك كرك فسكنت فاملي وداك كذا كيف أدرس رغوا يجيبوا داديو داس يكادم يكرفي ديا لا تخاصم بواحد أهل بيت فالضعيفان يغلبان قويا معنى دي in wannan zaifi suka hadu za su iya me za su iya zama hadisi ɗaya ko kwara amma kowanne shi kadai ba hujja bane amma in ka hada su duka sun zama me hujja wannan ma ka'ida ce da malamai suka yarda da ita dan haka zan bi diddigin sanadin kowanne hadisi wani hadisin kaga sanadin sa ɗaya zaifi ne amma in hada da wani ya zama mai karfi wa shawahidha in bi shawahid na hadisin ta'dilan wa tajrihan ta'dilan wajen adalantar da marwaita in ya kama a adalantar da su din ta fuskar bin ka'idoji da malamai suka shimfada wata jirihan ko raunana su in ya kama a raunana su din ta hanyar dogaro akan ka'idojin da malamai suka shimfada wata sihan wata ba'ifan wata sihan da inganta hadisi in ya kama a inganta gurgurdan yadda ka'idoji suka nuna wata ba'ifan ko ba'ifantar da hadisi gurgurdan yadda ka'idoji za su nuna hasba ma taktadihi ulumu الحديث الشريف غرغدان يدا علم الحديث زي تبتر با غرغدان يدا سن زوجيه تبتر با وقواعده دقائدوجنسا وكثيرا ما يوجد في بعض الطرق من الالفاظ والزيادات ما لا يوجد في الطرق الاخرى وان لوكتين زاكا ان كبو wannan sanadin hadisi yazo gajere in kabo wani sanadin hadisin iri daya ne amma a wannan nabiyin akwai karin wadan salafuzza 2 3 4 5 wanda babu a wancan hadisin na farko amfanin wannan nabi idan ya inganta dan wannan karin lafazan wanda inda ka dogara da na farko kai hasaran wannan lafazan babu su a cikin na farko yace a iya samu hadisi yazo da dan salafuzza a wannan lafazan a samu akwai ziyadat kari ma la yujad fi turkal ukhra irin karin da babu shi a sauran hanyoyin fa udifuha ila alhadith alwaridi fil qism alala irin wannan hadisi sai in jingina shi zuwa ga hadisin da yazo a kashin farko na sama in nazo kasa na samu wadansu lafazza da suke da kari sai in hada shi da juna dan in kulla alaka tsakanin su idza amkana intijamuha ma aslihi in zai iya yiwa su hadu da juna ba cin karo da juna wa ashartu ila zalika bijaliha bain qautaini irin wannan nukan yi ishara akan su ta hanyar sanya hadisin tsakanin baka guda biyu wato in bracket kenan bain qautaini mustatilataini baka guda biyu din ba masu doro ba wanda suke da kusurwa sune wato alqaisaini almustatilataini hakaza ga su kamar haka a rubuce in kana da littafin ka gani duna an annusa alaman tafarrada biha min almukharrijin li aslihi amma ba lalle ne bai sanace ma wannan ziyada ta lafazi kaza to marwaye wani ne ya kade ta da ita ba sai na maka bayani ba in dai ingantacce ne kawai zan kawo ma in kyale ka kun gane ko هذا إذا أمك إذا كان صدر الحديث ومخرجه عن صحابي واحد ومخرجه إذا كان مصدر الحديث ومخرجه عن صحابي واحد زين هكن لي يا عند يزنتو مصدر الحديث عند نسلو حديثا ومخرجه دم فترسا عن صحابي واحد دج صحابي ديني باب بنتي دي صحابي ديني يروي تو لفظ فرقو يروي تو لفظ نبيو sai dai a lafazin na biyu aka samu ƙarin lafazin da babu a lafazin farko wannan zan hada masu ba sai na ce kuma wanda da ya rawaito ba dan na san hadisi ɗaya ne sai dai wani lokacin hadisi ɗaya mutum ɗaya ya rawaito shi ta hanya daban-daban yau yana jin nishaɗi sai ya kawo hadisin daga farkonsa har ƙarshensa wata rana ya fito darasi sai aka yi masa wata tambaya kan wata matsala sai kawo hadisin daidai inda ya tafi ansar da aka tambaye shi ya kyale sauran lafazza to dalibansa wanda suka zo suka ji tambayan nan sai suka rawaito hadisin a daidai inda ya kawo inda aka tambaye shi ya bada fatawa ko sun san su dauka tsawon hadisin kenan wanda suka halarci darasin farko su kuma sun samu hadisin daga farkon sa har ya zuwa ne ƙarshen sa kaga cikin su kowa ba ƙarya yayi ba kuma sahabi ɗaya ne to irin wannan waɗansu sai to ya za a yi a ce Abu Huraira nan ya ce kaza nan ya ce kaza waɗansu jahilai in shi a kenan to dan haka ƙarya ma yake jahilai ba su san ba mutum daya zai iya rawaito hadisi sau 100 wani lokacin ya kawo shi da tsawo wani lokacin a gazarce wani lokacin fatawa aka yi masa sai ya ci daidai inda ya tafi ansar fatawar a cikin hadisin ya kawo bai kawo hadisin gaba ɗaya ba bai kawo farko bai kawo ƙarshe ba sai inda kawai abin ya tafi
kun fahimci wannan da kyau. Wa illa ja'altuhu naw'an akhar mustaqillan bi nafsihi, in ko ya zanto sahabin ya sha bamban, sahabin da ya kawo hadisin farko ba shi ya kawo na biyu ba, sun yi tarayya a waɗansu lafuzza, amma sahabi na biyu ya karo waɗansu lafuzzan da babu a riwayar ɗan uwansa sahabi, to wannan sai in sanya shi ya zanto hadisi ne mai cin gashin kansa ba ruwan shi da riwayan farko, kama tarahu fi adiyatil istiftahi wa ghairihi, kamar yadda zaka ga wannan a cikin adiyatul istiftahi. Yanzu misali wajen tasbihi na ruku'i akwai inda aka kawo subhana rabbiyal azim, wani wurin subhana rabbiyal azim bihamdihi, subhana rabbiyal azim bihamdihi, me ban mace tsakanin na farko da na biyu? Qalin wa bihamdihi. To idan sahabin da ya ruwaito na farko shine ya ruwaito na biyu, Albani yake zan sa maka shi ya zanto kamar hadisi ɗaya ne, ba hadisai biyu ba. Amma in wani sahabi ya zo ce subhana rabbiyal azim, haka annabi yake a cikin ruku'i, sai wani ya zo ce a'a, abinda annabi ke subhana rabbiyal azim bihamdihi, yace to kowanne sai ya ɗauka hadisi ne mai cin gashin kansa, wannan ya kawo mana wani kala na tasbihi, wannan ya kawo mana wani kala, in mun yi wancan ya halatta, in mun yi wannan ya halatta, ba sa cin karo da juna. Ko yau mu yi wannan, gobe mu yi wancan, ko a sallar azhar mu yi wannan, in mun zo la'asar ko mu yi me, dan duk kowa ne ya tabbatar ga wakin annabi. Amma in sahabi ɗaya ruwaito, to sai in ɗauka nau'i ɗaya ne, wata rana ya yi ruwayan doguwa, wata rana ya yi gajeruwa, don haka kawai sai in ɗauka hadisi ɗaya ne, don haka nau'in ibadar duk guda ɗaya ne. Amma in sahabai guda biyu ne, ya zama nau'i nawa? Shi ne abin da yake so ya ce da kai. Yace kamar yadda zaka ga wannan din a cikin nau'ikan addu'a na istiftahi da ake yi wajen bude sallah, wa ghairihi, da waninsa, wa hadha shay'un azizun nafisun, yace wannan abu ne wanda yake mai wahalar samu, nafisun ko mai tsada a fagen ilimi, la takadu tajiduhu hakaza fi kitabin, da wuya ka samu wannan a wani littafin daban ba wannan ba. Albani kenan ya babu zabi ibnu hazm ne zai kawo magana, yace duk inda ka je ba za ka samu ba sai anan, da haka rike ta fa'ida sai mai ƙarfi. Haka Shawkani ma wani lokaci yake, haka Al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi yace wa hadha babun lam yatatarraf ilayhi ghayruna, yace kofa ce wanda ba wanda ya buga ta sai mu. To wannan duk aka samu malami idan yana cikin nishadin ilimi ya bunƙasa wani lokacin ka je irin wannan. To kuma gaskiya ba wai yadda sarrai suke faɗa ba, sun bulle littafan da sun gani, dan ya ɗauki littafan da aka yi akan alwala, duk ya bi su gaba ɗaya, ya ga duk wanda ya magana ya yi magana akan wani ɓangare daban da wani ɓangare, wancan ya magana akan wani ɓangare daban da wani ɓangare, wancan ya magana, sai ya ɗauki na wancan da na wancan ba sabo zai kawo ba, na waɗancan da waɗancan gaba ɗaya sai ya haɗa su wuri guda, sai ya ce maka ba inda za ka samu sai a nan, ƙarya yi. Duk inda ka nisa ne ka samu rabin abin da ya bunnan, shi ya kwaso a ko'ina ya tara wuri daya, ƙarya yi, ka samu abin a haɗe irin nan babu. Sai gaskiya ya faɗa, ba wai samun abu ne ya kawo addini ba, duk wanda ya kawo yana nufin ya kawo na ɓangare bai kawo na ɓangare ba, ni ko na haɗa maka duka. Wannan tumbatsa ce cikin ilimi, irin littafan sai Ibn Taymiyya idan kana wannan, irin littafan sai Ibn Al-Qayyim musamman idan yana raddi. Idan ɗan bida ya kawo magana ɗaya sai ya ce wannan za mu iya masa raddi ta fuska 50. Wallahi sai ya ji su al-awwal, as-sani, as-salisu, wallahi sai ya ji 50. Ga sai Ibn al-Wazir as-San'ani wanda aka kawo wata matsala, malaminsa ne ya kawo, ya ce raddi a kanka ta fuska 100. Wallahi sai da kawo 100. Littafin yana na al-awasim min al-qawasim kun ne ne juz'i 9 manya-manya masu dadin karantawa, juz'i 9 manya-manya ne. Al-awasim min al-qawasim ko na umma kamcin haka sun yi kama da littafin Ibn al-Arabi, dan haka ban tantance sunan ba, al-awasim min al-qawasim fi zabbi an sunnati Abi al-Qasim karshen littafin ne, Ibn al-Wazir as-San'ani. كما تراه في أدئية الاستفتاح وغيره، وهذا شيء عزيز نفيس لا تكاد تجده هكذا في كتاب،
da wuya ka samu wannan bayani a wannan littafin da ban ba wannan ba, da haka yace walhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, yayi wa tabbata ga Allah wanda duk ayyuka na gari sukan cika ne saboda dan taimakonsa da agajinsa, ba dan yunkurin mawallafin ba. Thumma azkur fihi mazahib al-ulama'i hawla al-hadith allazi kharrajnahu, sannan zan fadi mazhabin malamai karkashin hadisin, idan a sama na kawo hadisi kasa sai in fadi wanda ruwaito shi ko, to kuma sai in fadi ra'ayoyin malamai a kasa, wani malamin ya fahimci hadisi kaza haka, mazhaban kaza sun fahimci hadisin haka, zan fadi mazhabobin su a dangane da wannan hadisi. Wa dalili kullin minhum, zan kuma ambaci dalilin kowane malami, ma'a munaqashatiha, ba kuma zan ce wani ya kawo wani ya kawo in filu ba, sai na yi kokarin na yi munaqasha, sai an tattauna wurin da wani ya daidai a ce tauna wani ya fi dacewa saboda kaza, wani kuma ya kuskure saboda kaza. Wa bayani malaha wa ma alaiha, kowace magana sai an faɗi maganan malaha, abinda ke tattare da ita na ƙarya, wa ma alaiha, da abinda kuma za ta jibinci nauyinsa na kuskure. Shine malaha wa ma alaiha. Thumma nastakhlisu, abinda ke gare ta na daidai, wa ma alaiha, da abinda za ta jibinta nauyi na kuskure. Thumma nastakhlisu min zalika الحق الذي اوردناه في القسم الاعلى, sanan da karshe mu je maka zuwa ga abin da muke ganin shi dace da gaskiya, wannan magangaro hadisi akan safil qism al-a'la, abu na sama. Wa qad awrada fihi ba'd al-masail, urida fihi ba'd al-masail allati laysa 'alayha nassun fi sunnah, akashi na kasa din nan mai yawa na iya kawo maka wadansu mas'aloli na fiqh wanda babu nassi akan su ta fuskar hadisi, inma hiya min al-mujtahidin fiha, kawai na san ijtihadi na malamai, to na iya kawo ma a sashin kasa, amma a sashin sama sai hadisi, a kasa kuma tunda nan sharhi ne, na iya kawo ma ijtihadin wani malami. Wala tadkhulu fi mawdu'i kitabina hadha, duk abin da yake cikin sharhi na kasa to baya cikin asalin gundarin littafi na din, littafin shine abin da ke sama, abin da ke kasa menene? Sharhi ne. Kaga wannan zai saka gane wani abu. Yanzu in ka zo ka ɗauki wata magana da Albani yayi a nan kasa a cikin sharhi, sai ka zo kai mana faɗakarwa a kai, kuma kake so ka ce Albani ya faɗa, sai ka ce a me? A wani littafi? Idan ka ce a sifatu zata nabi, ka yi kuskure. Sai dai ka ce a hasiya na sifatu salatin nabi, a ta'aliki na sifatu salatin nabi, a ƙarin bayani na sifatu salatin nabi, to ka yi daidai. Yusuf da dama waɗanda sukan yi kuskuren turo magana, sai su ɗauki littafi wanda ya yi shi daban, ƙila ya mutu da shekara 400, wani ya zo ya yi masa sharhi, ko ya yi masa tahqiqi, ko ya yi takhrij na ahadith dinsa, sai ya yi waɗansu ta'liqi da ƙarin bayani naki ba na asalin mai littafin ba, sai ce wani ya faɗa a cikin littafinsa, bayan ba maganarsa ba ce, ba maganar mai ƙarin bayani. A nan in wanda ya san ƙa'idar ilimi ya sani, sai ya karanta, kai ce ƙarya kake kawo min littafin na shi in gani. Sai a ɗauko da kasa ka kasa, ya ce to ka ƙarya kai masa shi a littafinsa na sama bai yi wannan bayanin ba. Ko alal kalli, ya ce to kaga ka jahilce, da za ka gane bambanci tsakanin gundarin littafi da ƙarin bayani. Da haka Albani ya ce abinda zai karɓi sunan sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila taslimi shine ne kashin sama, amma kashin kasa ba wannan sunan zai karɓa ba, sai dai karɓi sunan sharhi ko ƙarin bayani. Da haka abinda ya kawo a ciki bai bi sharaɗin abinda ya kawo a sama ba, a sama ba abinda zai kawo sai hadisi sahihi, a kasa kuma zai iya kawo ijtihadin malamai wanda ba hadisi ba ne ba. Kun fahimci wannan da kyau? Wato kaga muqaddimar kowane littafi tana da fa'ida, kowane littafi tana da fa'ida. Shi yasa Bakar Abu Zaid, Bakar Abdullah Abu Zaid yake ba da shawara ga ɗalibin ilimi, ya ce idan ka je kasuwar kurmi, nan ni ne cika kasuwar kurmi don shi bai san tauma kila, idan ka je kasuwar kurmi ka sayo littafi, ko ka je sayo da littafi ka sayo littafi, kafin ka sa shi cikin labrari ɗinka, ka yi ƙoƙari don ragwancinka ka karanta muqaddimar littafin, ka karanta faharis ɗinsa. Muqaddima za ka san mai littafin me yasa ya wallafa, wani salo ya bi wajen wallafa, wani ka'idoji zai baka, saboda akwai littafin da ba za ka fahimce su ba sai ka karanta mai muqaddima. Faharis shi ne wato inda ake bayanin ababen da ke cikin littafin, waɗansu sukan sa shi a shafin farko, waɗansu sukan sa a shafin ƙarshe. Amfanin wannan ka bi su babi na kaza, fasali na kaza, zai yi magana akan kaza, magana akan kaza. Dole idan ka bi sai ka ga wata matsala da kake kishiro ka san me yake a kai, sai ka ja tansir a kai, sai ka ja tansir, sai ka ja tansir. Allah kalli kowannan matsalan ka karanta ka ajiye, wata rana da abu ya taso ma kana da mai
rafarin zaka bayar. Amma in ka kuskure ka so littafi ka so tsahi cikin jerin gwanin littafanka, sai maka batawa tana cikin littafin baka sani ba, ka zama kala'isi fil baida'i yaktuluha zama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu, tamfar raqumi a cikin sahara cikin ruwa na nema ta kashe shi, ga talkar ruwa a gadan bayan sa, bai san yadda zai da ita ba, zai mutu da kitruwa. To haka ne ga littafi ka ajiye an yi fatawa baka sani ba, saboda baka lalle ka ba. Walamma kana tabu alkitabi min farihi mimma la yatayassaru lana alqiyamu bihi لأسباب قاهرة، فقد رأينا أن نطبع الشطر الأول منه مستقلا عن الآخر إن شاء الله تعالى. ما لتيتو يا عند اللتاف يزنتو انبغاشي ددكم بانغلورن سبدا بيو كشم فرقو دنبيو انبغاشي أمت أي اللتاف يبدا أبني دزي زنتو أكوي وحالا فرد غسكي سبو دوتن سببا وانت سكف كرفينا. فقد رأينا أن نطبع الشطر الأول ده هكا رأينا شيني انبغى للتاكن شاء بانغانا سنسمى مبنى نكتا مستقلا عن الآخر الربع شد القيام إن شاء الله إن الله يدع وسميته نرقى مسلسنا صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها كادوان تنشره أصليا زبابسي كو سيد أنك أمني يقول قلو من لكتكي أما إلا سمون للتاكي لدنيا دبهم زمن كنتا كنغاني يقول وأن ينفع به إخواني المؤمنين إنه سميع مجيب. فوانا سبب للتافي فينا سبب ديسا يولفون للتافي يتي أسأل الله تعالى أن يجعله خالصا لوجه الكريم إن أردوكم ألا يسني للتافي يزنتو شيئا تتدو من سنين جكري دي يبان ساكمكو. وأن ينفع به إخواني المؤمنين إن أردوكم ألا للتافي يزنتو يا أنفاليا قوانا ممني إنه سميع مجيب. Lallai shi Allah ta'ala sami'un mai ji ne, mujibun kuma mai ansa addu'ar wanda ya roƙe shi. To ina ganin saboda lokaci ko da yake da akwai saura minti biyar gwargwadon yadda lokaci ya kama, to amma dai minti biyar ba zai ce mu kila mai yawancin shafin ba, sai mu dakata a nan gurin abinda muka faɗa da dai Allah shi ba mu lafiya kai wannan kuka saurara Allah ya zauna. Ku yi haƙuri ko da mun tsawaita a cikin muqaddima. Idan kuka fahimci mukaddimar littafi, sauran ka iya fahimta ko kai kadai ne, jagora kawai zai maka. In baka fahimci mukaddimar littafi ba za ka iya fahimta littafi ba. Don haka idan muka zo cikin littafin za mu ga karatun na tafiya sama da bayanin da ke cikin mukaddima. Insha Allah ta'ala. Wassalamu.